a masoyin sa. Ina daga sahun farko sannan kuma ina daga sahun ƙarshe. Shi wanda ake domin shi ya sani kuwa? Bai sani ba. Me yasa? Lokaci. Amma ban mallake shi a zahiri. Kamar akwai damuwa da ɓacin rai a fuskarki. Na daɗe da nadamar sanin ka. Na ga zuciyata domin ta fahimta. Ya kamata ki kaunaci mai kaunarki domin ita ce cika sunna ta soyayya. Lalle ko zaki azi mummunan tarihi? Ban damu ba. Ya kamata ki yafe mu. Idan aka samu akasin haka fa. Ba da yaudara na zo miki. Ni ma ba da wasa nake ba. Bai kamata ki ci gaba da lasa min madaci a baki na ba. Ya ki rabuwa da ni kwata-kwata. Menene aibin shi? Bai sa a shiga raina bane. Na kalle kyakkyawar fuskarki. Ni dai kawai bai yi min ba. Sirrin da ke cikin zuciyoyinsu guda biyu ya so ya kamanceceniya ne ya da juna sai dai bambancin ɗaya a bayyane yake ɗaya kuma ɓoye yake cin amanar ya so ya kama da juna sai dai ta a zahiri tana son sa ne tsakani da Allah ita kuma yaudara ce tsantsa shin menene bambancin tsakaninsu abotar tasu tana daɗewa ko kuma cin amanar ce take wanzuwa Kawata ba na samun sukuni so gaskiya ne ƙauna kuma hakika ce shakuwa kuma tilas ne kai man alfarma don Allah wace irin alfarma kenan Amira ban taba roƙon kowa komai ba amma zan so ma hakan shi mallaki na ne kuma babu wanda ya ise mallake shi in ba ni ba saurayin kawaki to menene laifi na kuma Allah ya baki hakuri wata rana zai sallama wa kansa ba zai minke shi ya har abada maza ba su da tabbas ni nawa yana da tabbas Kamfanin Bika Tsalle suka dauki nan ka muku wannan katar shirin mai suna Kawata. Samar da labari Balansi Katsalle, tsara labari Abba Harara, mashiryin shirin Haidar SK, daukar nauyin shirin Balansi Katsalle Kawata. A haka nake son ki, a haka kuma zan ci gaba da son ki. Ki dauka cewa a lokacin zaki so mu rayuwa. Kar ki bari a dalilin wani ki jefa kanki cikin mawuyacin hali. Tabbas idan haka ta faru, mutuwa zan. Tabbas zaki mutu kuwa. Bada umarni Bashir Ji Sharif. Zaki mutum matukar kina nan akan wannan kudirin naki. Kuma bana bukatar kishiya a gabana ko a bayana. Ni ce ta farko, sannan kuma ni ce ta ƙarshe. Kawata! Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Balansi Katsalle. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwa muku duk ranar Lahadi, misalin ƙarfe 8 na dare.